shin ana yin daidai ne ko ba a yin daidai? To tsakanin da Allah, ni a ra'ayina ba abin da ake yi daidai wanda zai taimaka ya tsaye da wannan abun da gwamnati. Shi yasa ma shawara ta fi tafiya ga al'umma mu yi kokari, tunda kawai abin da ke faruwa kamar gwamnati na gaya maka ni ba na iyawa ne, so tunda tana nuna maka ba ta iyawa, to kai kokari kai kanka ka iya. Abin da yasa gwamnati ce ba ta iyawa shi abin ya zama kamar buki, kamar wani shagali, kamar wani kokarin a nuna cewa akwai covid-19. Lokacin da minista na lafiya zai yi magana sai kaga an tara mutane, an zo ana ta magana, ana celebration. Yau din nan na ga minista ta taimakon al'umma wadda ake ce humanitarian affairs ta fiddo tana raba mutane naira 20,000 an yi kwabarin da hoto da bidiyo da waye, an sa kuɗi bisa tebur an nuna wai ana ba da wannan kuɗi. Wannan tsakani da Allah buki ne, ba taimakon al'umma ke ba. Shi ke nan ba a ƙara jinsu, ba a ƙara ganin su, sai kuma wani bikin ya tashi aje a kama wannan hidima irin wannan. Ni shawarar zan ba mu 'yan siyasa waɗanda ke rike da mukami, ba ma kamar yanzu waɗanda ke cikin gwamnati, wallahi mu yi abu mu tsakani da Allah. Mutanen da ke gwamnati ku yi abun ku tsakani da Allah, kada mu ɗauki wannan abun da wasa-wasa. Na ji wani likita shekaran jiya, wani babba wanda ke likitan da ake magana masu likitan da ke cutuka masu yaduwa, na ji shi na magana idan abin ya shigo Najeriya sosai, abin da yake magana ana sa ran akalla kamin a tsaida shi in ya shigo ya yawa sai mutane kusan 100,000 sun mutu. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke, Allah kada ya kawo wannan. Amma masana ne ke hasashe, to hasashe na masana yana da amfani. Therefore shi ne babban dalili da na yadda da ku in magana da ku akan wannan magana. Mu tsaya mu yi abu mu tsakani da Allah, mu nuna dan adam muke so. Wani rubutu da wani yayi na cewa wani minista a Germany ya ce da an gama wannan pandemic din shi zai sauka daga aikin shi saboda yana ganin abin da zai biyo baya. Amma mu nan babu ruwanmu da abin da zai biyo baya, babu ruwanmu da abin da ke faruwa yanzu. Kawai tunani ake ga kuɗi nan za su hito domin a same su. Ni a ganina mutanen da already sun riga sun nuna incompetence ɗinsu, sun nuna ba su iya aikin taimakon al'umma. Mutanen da aka samu gudunmuwa daga Saudi Arabia ta dabino, abinci dabino wanda za a ba 'yan gudun hijira waɗanda ba su wuce miliyan 2 ba, amma dabinon nan aka sai da shi a kasuwa. To ni a ganina in gwamnati so take taimaka ma al'umma, to tsakani da Allah kada a yi amfani da wannan mutanen. Akwai mutane masu good integrity kowace jiha. Misali yanzu a jihar Katsina akwai mutanen da in ka dora musu alhakin al'umma, wallahi tallahi ba za su tona alhakin al'umma ba. Su za a nema a ce su yi aikin da zai je ya kai ga al'umma, ba gaman bureaucracy ba. Gaman bureaucracy watan yadda aka shirya wannan abubuwa da 'yan siyasan da ake taɓa man da su, waɗanda sun riga sun yi da an gani ba su yi da kyau ba, sun kuma saba. Ni a nan idan zan ba gwamnatin tarayya shawara, bari in ba da wani misali. Idan ɗan siyasa na son a zaɓe shi a ƙuri'a, misali ɗan takarar shugaban ƙasa, structure yake yi, yana shirya abin da zai mashi takarar shugaban ƙasa daga farko watan federal level har sai ta zo ga akwati, har sai ta kai ga akwatin da ake zaɓe. Kuma ina tabbatar maka daga akwati abin da ya yi sama babu inda ba za a yi kwamitin mutum 20 ba. Cikin mutanen 20 sai an ce mata kaza, matasa kaza, malamai kaza, masu rike da mukamin community kaza waɗanda ke akwai a nan wurin. Su shiga su gano inda masu ƙuri'a suke a wannan akwatin domin a zaɓe su. Amma yanzu musifa ta shigo a ƙasa, gwamnati jira take a bata gudunmuwa ta yi aikin wannan masifai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan siyasa ce nan ƙasar mun ga wanda zaɓen 2019
gidan shi da motoci aka rika shiga na banki, so da motocin banki aka rika shiga gidan shi da kuɗaɗe. Amma yanzu abu na taimakon al'umma na pandemic ya shigo, watan amfani da kuɗin al'umma ba a ceci al'umma daga wannan annobai. Jira ake a bada gudunmuwa. An ce firgaman ta tara gudunmuwa na biliyan 15. Sauran jihohi har cikin talabijin na ga wata jiha tana neman gudunmuwa haddasa account. Kuna tunanin Allah ba zai tambaye ku ba kan abubuwan da shugabancin da kuke? Idan neman mukami kuke yi na siyasa a zaɓe ku, za ku kashe biliyan 100 a neman mukamin zama shugaban kasa, amma ka kashe biliyan 100 ka ceci al'ummaka ba za ka iya yin shi ba. Ka kashe biliyan 100 ka ceci al'ummaka taimaka musu ba za ka iya yin shi ba. Ni shawarata in kuna ji yadda muke dinnan ƙasan nan, mu kafa structure ta fada da wannan cuta annobai. Akwai mutane kamar ni misali wanda ke siyasa, akwati duk akwatin da ke akwai a jihata ta Katsina alal misali, inda ake iya samun ƙura'a 500, wallahi ba wanda ban san shi ba. Na san inda yake, na san inda yake zanne, na san wanda ake samun 500 abin ta saba, na san gidaje da ake iya samun ƙura'a 30-40 a wannan wurin, na san malami mai yan makaranta wanda ke around that akwati, wanda ina iya sa shi ina iya zuwa zaɓe. To ba ni kadai bane ba, da yawan su duk tare muka jam'iyyar PDP da su a can baya. Na san sun san abin da nake magana yanzu. Mu kafa structure, gwamnatin da firgaman ta kafa structure, ta danka ma wannan structure aikin covid, hana wannan annobar ta watsu. A kowace jiha, a kowace karamar hukuma ana iya samun mutane 'yan amana wanda in aka dora masa amana wallahi ba za su ci ta ba. Waɗannan mutanen a damƙa masa amanar jihar su, ko kuɗi nawa ne za ku ba su, ku ba su da kuɗin gudunmuwar da ake zuwa a ba mutane, su za su je su bada ta. Kada a yi amfani da gaman bureaucracy waɗanda dabino ma ya ɓace a wurinsu balle naira. A ɗauki mutanen nan su za su kafa structure ta zama structure ɗin local government, daga state ya koma local government, a koma ward, a koma runhuna. Yara da muke da su waɗanda suka yi aikin likitoci sai an sa su ciki. Akwai yara da suka yi aikin nas sai an sa su ciki. Akwai yara da suka yi aikin community health waɗanda suke irin kamar mu a nan jihar Katsina, akwai makarantar a kan da Daura da sauran other places. Akwai ungozomomi, sannan akwai yaran da kila sun gama university ba su da abun yi. A haɗa waɗannan tim ya zamanto kowace jiha akwai number 1 akwai program manager, akwai deputy program manager logistics, deputy program manager operations, su ne a jiha. In muka ta local government, kowace local government akwai assistant program manager. Misali mu a nan jihar Katsina local government 34 ce, sai a samu assistant program manager guda 34, sai kasan shi assistant program manager sai a samu coordinator na logistics na local government. Fi a kafa structure har kasa waɗanda malaman jami'a su ne na ganin ya kamata mai amfani da su as managers da coordinators, da kuma likitoci waɗanda ke zanne a kila ma wasu ritaya da wannan, a duk jawo su dawo su zo su yi wannan aikin, wannan abu. Su kuma yara muna iya samun technical operators da kuma mutanen da za su yi assisting har da feshin maganin wannan abin da ake na covid duka ana iya yi a Najeriya idan aka fidda kuɗaɗe waɗanda suke isassu a Najeriya. Kwana 7 duk wani mai cutar covid-19 an gan shi, an san inda yake, saboda za a tafi da kayayyakin gwaji gida ba gida, a ɗauki gwaji wanda duk aka samu yana da wani cuta a killace shi. Ga mota wadda za ta yi, shi yasa muke da logistics, ga motocin da za su kwashe su sai da su, kuma kowace jiha ta yi wuraren da za a killace waɗannan al'umma da magunguna da ake kawowa waɗanda za su taimaka ma waɗannan masu rashin lafiya. Saboda me yasa
saboda ita wannan cuta an ce masu low immunity system, watan jikinsu ba iya fada da shi da cutar sosai, su suka fi kamuwa kuma su suka fi sauran mutuwa. To waɗannan masu low immunity din an fi samun su a asibiti. Idan ka je ka sa wurin killace marasa lafiya a asibiti kuma, to it means kana ƙara making abubuwan da ke faruwa a asibiti su zama masu wahala sha'ani. Likitoci ma wani kila masassara ta kai shi asibiti, amma because immunity din shi yayi kasa, zai fi saurin kamuwa da irin wannan cutukan. So ina ganin kamar mu nan a jihar Katsina akwai wurare da dama da ake iya killace mutanen nan, akwai wurare da dama da yawa da ake iya maida su a wurin killacewa. Don Allah don annabi, daga ƙarshe zan yi roƙo, mu talakawa mu daure mu bi shawarwarin da shugabanni suka bada da kuma likitoci. Abu na biyu da talaka ya kamata yi shine ya yada manufa. In ya ji abin da ya ji ya tabbata wannan abin zai ƙara wani, to ya ma wannan magana cewa ga abin na ji na ganin wannan abin zai ƙara da kai. Duk abin da ka ji mai kirki ka yi ƙoƙarin ka sanar dan uwanka, ko da bai ji ba zai ji. In kuma ya ji din, to already ka ƙara mashi knowledge, ya kamar na tuni kenan. Abu na uku da ya kamata mu yi, mu talaka mu daina yaɗa jita-jita. Ka ce coronavirus ba gaskiya bace ba, wannan jita-jita ne. Tun daga abin da faɗi can gaba na ce akwai fact, akwai abubuwan da evidences da ake iya amfani da su a ce akwai coronavirus. Akwai wani audio da na ji an ce wani yaro ya turo, ko kuma wasu mutane sun turo daga ko France ne ko daga ina ne, wai suna faɗin cewa kada ku yarda a zo a ce za a yi maku allura coronavirus, wai a cikin allure za a sa coronavirus saboda a infecting ɗinmu. Wannan in ka ji irin wannan, don Allah don annabi kar ka yaɗa shi, saboda wallahi in ka abin da baka da tabbas kan shi, in ka yaɗa shi zunubi za ka samu wa wurin ubangiji. Abin da bamu da tabbas, mu tsaya ga gwamnati da kuma jami'an lafiya. Daga ƙarshe su gwamnati ta tsaya ta yi abin ta tsakanin da Allah. Don Allah don annabi gwamnati ki cire hannun government bureaucracy, ku cire hannun government bureaucracy. In dai abin nan so ake ya amfani al'umma, ana kokari. Yes, ko yau na ji an ce an bada metric ton 75 na abinci a raba mutane, amma in ba mu hankali ba, in muka ci gaba da amfani da wannan mutanen, to inda wancan dabino ya tafi haka wannan abincin zai tafi. To balle kuɗi, mu rage kwalliya, gwamnati a rage kwalliya. Yanzu ba amfanin a zo a tara kuɗi haka bisa tebur ana nuna ma duniya cewa ka zo kana ba mutane 20,000. Mutane nawa ne ke akwai wanda ke wannan wurin, wannan kuɗin da ka tara su. So kowa ya gani ya san cewar kawai buki ne saboda a nuna mutane ana yin bukin. Don Allah don